acting president Alhaji Aliyu Tanimu Zaria ke shigowa cikin Zaria City bayan ya buro gurin ta'aziyya. Masha Allah, bin da gwanin burgiya, domin kuma dai inda ya bi al'umma lale-lale suke masa barka da zuwa. Ga membobi na NURTW na kofar doka sun tare shi hannu biyu. To tabbas fa ga mu cikin Zaria City, ma'ana mun wuto kofar doka. Mai yawan babba Ali Tanimu babbar gayya, NURTW ciyaman Kaduna sai madalla. Wai Shamsu mai yawan babba Ali Tanimu babbar gayya, NURTW ciyaman Kaduna. Masha Allah, tsundum muna cikin Zaria City. To a biyo mu dai sannu a hankali, domin kuwa lalle fa acting president Alhaji Aliyu Tanimu Zaria tabbas mai jama'a ne, mai kuma kyautatawa ne, wanda kuma ya san darajar jama'a ne. Gashi nan fa yanda yara da manya tare da tsofaffi suke ansansa hannu biyu, da dangi da 'yan uwa. Kai abin fa gwanin burgewa, gwanin ban sha'awa. Sai ka ji ina ma dai a ce kai ne aka ma wannan tarba mai daɗi, domin kuwa hakan ya nuna cewa kai mai adalci ne kuma kana zaune da kowa lafiya. Acting president NURTW Alhaji Aliyu Tanimu Zaria naka fa na musamman ne. Alhaji Aliyu Tanimu Zaria, acting president NURTW kuma chairman council NURTW kuma vice president NURTW, to ya fa iso gidan danginsa, ma'ana kai turawa suke cewa family house, ga yanda 'yan uwa, dangi, kannai da yayi da kakanni da iyaye suke ansarsa hannu biyu, wanda har abin ya masa daɗi, yana zubar da hawayen daɗi. Allah sarki, Allah ka ƙara mana masoya, ka ƙara mana san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alhaji Aliyu Tanimu Zaria babu abin da zai ce sai dai godiya, domin kuwa 'yan uwa da abokan arziki sun nuna masa lalle shi ɗa na ƙwarai ne, kuma suna tare da shi a duk inda yake. Sun yi murna da dawowan shi, domin kuwa Alhaji Aliyu Tanimu Zaria ya san darajar kowa, ya san mutuncin kowa. To masha Allah, wannan ma babban shaida ne, domin kuwa duk shaida ana samun ta ne daga asalin gida. Alhaji Aliyu Tanimu Zaria ya samu kyakkyawan wannan shaida, domin duk da kuke gani fa daga kannai sai yayi, sai iyaye, sai kakanni, ma'ana family house. Masha Allah, banda wannan tarba kuma fa abin jin daɗi shine hadda addu'a ake masa. Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya tsare sa dukkan shiri, tare da abokanan sana'ansa da kuma iyayen gidansa. Amin summa amin summa amin. Allah ya amsa. Bacin kuma an idar da addu'a, Alhaji Aliyu Tanimu Zaria ya fito, yayin da al'umma da ya same su tsindin a kofar gida, suna nan suna jiran shi domin nuna farin ciki da ganin sa cikin ƙoshin lafiya. Acting president Alhaji Aliyu Tanimu Zaria naka na musamman. Da Ali Tanimu gwarzon kalla. Wai Shamsu mai yawan babba Ali Tanimu babbar gayya, NURTW ciyaman Kaduna sai madalla. Salamu alaika babban oga Adamu na rashe sarkin waka.